ƙa'ani ne ga ayoyi masu kama da suna ga sunan masu rikitarwa shi yasa dole sai ka gano wasu ayoyi ne suke kama da kaza su ma ka haddace su ka san a sura nawa a wuri kaza in kana karantowa ka san kaza kake karantawa in ba haka ba kana karatun nan sai ka koma can ayoyi ne masu kama da suna saboda haka ya ku bayan Allah Allah ya kawo watan azumin Ramadan wata ne mai albarka wata ne da Allah yake kankare zunubai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gareki yake as-salawatu khams wal juma'atu ila al-juma' wa ramadan ila ramadan mukaththaratun ma bainahunna idza istanaba al-qaba'i sallolin nan guda biyar tsakanin asuba zuwa az-zuhr az-zuhr zuwa al-asr al-asr zuwa maghriba maghriba zuwa isha isha zuwa asuba ana kankare maka zunubinka in dai ka nisanci manyan zunubi bayan nan tsakanin juma'a zuwa wata juma'a ana kankare maka zunubinka bayan nan tsakanin ramadan zuwa wata ramadan ana kankare maka zunubinka a sai ka samu kanka cikin watan azumin ramadan ya kamata ka gode wa Allah ina fata za mu yi amfani da wannan wata don sauraron karatun alqur'ani mai girma ma'aikatan gwamnati su saurari wa'azi don su daina cin rashawa su daina yin zalunci su zamanto masu gaskiya su zamanto masu adalci 'yan kasuwa su saurari alqur'ani don su daina cin riba a daina albus su zamanto masu gaskiya su samu albarka matasa su saurari alqur'ani don su zamanto matasan addinin musulunci da musulunci zai alfahari da su inda manzo Allah ya ce wa shabun nasha fi ibadati rabbi matakin da ya tsaya a hanyar Allah yana cikin mutane bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwa alkhairin tafin kiyar mawadata su fidda zakan dukiyarsu su yi sadaka yin sadaka na ƙara kawo kusanci zuwa ga talakawa na ƙara sanya albarka saboda haka 'yan kasuwa ina ƙara jaddada kira a tsar ramadan ta zo kowa ya gane cewa watan azumi ya shigo a rage farashi a kasuwa a samu sauki irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama ku tausaya wa bayin Allah sai Allah ya tausaya ku idan aka yi sauki saukin da za ku yi sai Allah ya sanya wa kasuwanku albarka shi yasa duk inda muka tsaya muka ambaci waɗansu 'yan kasuwa masu kokari a Najeriya daga ciki akwai AA Rano mai gidan mai in Ramadan ya zo yakan sa a rage kudin mai lokacin da ka je gidan mansa in za ka sha cikin watan azumin Ramadan ka auna da kafin Ramadan akwai bambanci AA Rano Allah ya yi albarka amin Allah ya yi wa dukiya albarka kuma yana kokarin fidda zakan dukiya yadda ya kamata yana sadaka sauran al'ummar da suke rayuwa tare da shi sun san da haka saboda haka sauran 'yan kasuwa su yi koyi da shi irin su Aliku Dangote da yawa daga cikin mutane ba su san kokarin sa ba duk wanda ya je masallacin mu na 1004 da ke Lagos ya ga yadda aka kawata masallacin ya ga yadda yake daukan ɗawainiya da sanya a kawo talakawa yadda za a taimake su da yadda yake fidda zakan dukiyarsa da foundation ɗinsa ake ɗauka ake bin asibiti garuruwa jihohi talakawa masu rauni a fidda ainihin wato su daga ciki ƙaranci kowace jiha a fidda aƙalla miliyan 100 ko fiye da haka baya ba da sanarwa amma limaminmu na masallacin 1004 da ke Lagos kuma shugaban ƙungiyar izala ta jihar Lagos ya tabbatar mana da haka da irin wannan kokari kuma sannan wurin kayansa da yake bayarwa na kasuwanci ana ragewa sai dai kafin ya sauko ƙasa sai kuma saboda haka muna kira gare shi ya sa ido bayan ya yi sauki a sama baya isowa har ƙasa saboda haka ire-iren waɗannan suna ƙoƙarin su suna ainihin wato abubuwan da ya kamata Allah ya saka musu da alkhairi duk sauran waɗanda suke ƙoƙari waɗanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi don haka ina kira ga 'yan kasuwanmu sauran ainihin wato waɗanda suke ko'ina wanda ba musulmi ba ya shiga kasuwa ya gane cewa an shigo watan azumin Ramadan gwamnatocin jihohi a rage lokacin zuwa aiki don a ba ma'aikata zuwa masallatai sauraron tafsirin alqur'ani mai girma sannan
a kawo tallafi sai da za a raba abinci saboda lokaci ne na ciyarwa lokaci ne na shayarwa gwamnatoci su yi kokari hukumomi na council shugaban kasa ya ba da dama cewa a fidda ainihin wato abinci a raba wa marayu kowa ya san wannan kungiya ta mu ta jama'atu izati bil qamatu sunna in ba dai akwai wasu kungiyoyi ba mu sai ita ce ta farko mai kulawa da harkokin marayu musamman cikin wata azumin ramadan haka ne ko ba haka ba saboda haka wannan kungiya duk inda suke sun cancanci hukumomi na kosta wannan umurni na shugaban kasa ya zamanto sun hada kai da wannan kungiya an rarrabar da wayannan kayayyakin masaruhi zuwa ga yan committee marayu na ainihin wato wannan kungiya ba mu kadai ba da sauran kungiyoyin da aka tabbatar da cewa suna kulawa da marayu domin kulawa da maraya manzo Allah yake duk wanda ya kula da maraya ana wakafilin da tim ka hataini bil jannah ni da mai kulawa da maraya kusa muke zuwa gidan aljanna saboda haka wannan zai sa Allah ya tausaya wa kasa domin shugaban kasa ya bada umurni a tausaya wa marayu a tausaya wa talakawa saboda haka a yi kokari kuma a fidda zakan zuciya a taimaka a bada haƙoƙi na Allah domin da za a fidda zakan zuciya yadda ya kamata da talakawan nan mafi yawa da sun yi aure da an samu dama an yi sana'o'i iri-iri ina kira ga mawadata musulmai su fidda zakan zuciyarsu su yi abin da ya kamata ina kira ga sauran al'umma baki ɗaya mu yi amfani da lokacin Ramadan wurin karatun Alkur'ani mai girma saboda lokaci mun tsawaita da yawa yau ne ranar buɗe ainihin wato tafsiri kuma gobe Allah ya za mu soma karatun tafsirin kai tsaye ina addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka cikin wannan majalisi namu kuma ina ƙara kira ga limamanmu duk inda suke a dage da yin addu'a ga wannan ƙasa a ci gaba da nasiha a ja hankalin mutane zuwa ga ainihin wato tuba zuwa ga Allah halayenmu ɗabi'o'inmu marasa kyau mu tuba Ramadan ya zamanto wata fursa ce da Allah ya ba mu dama don tuba bayan Ramadan kuma mu ƙara zamanto wa mutane kirki kada mu tuba da Ramadan bayan Ramadan kuma a koma gidan jiya a yi taubatan nasuha ba tuba irin na kaza ba irin na muzuru ko da kaza a baka ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha mu tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau yan kasuwa su tuba ma'aikatan gwamnati su tuba talakawa a tuba malamai a tuba yan siyasa a tuba yara a tuba mata a tuba kowa ya tuba in mun tuba zuwa ga Allah wataƙila halin da kasan mu ke ciki Allah zai canja mana duk wanda ya san laifin da yake wa Allah ya fi kowa sanin halinsa al insanu adra bi nafsi ka fi kowa sanin kanka to ka kwanta ka ce ya Allah na tuba in duka muka tuba Allah madaukakin sarki ce walau anna ahlul qur'an ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا saboda haka idan mutanen alkariya suka yi imani walau anna ahlul qura amanu wattaqu da duk mutanen alkariya za su tuba kuma su ji tsoron Allah me Allah zai musu lafatana alaihim barakatin minas sama Allah yake da mun bude musu kofofin arziki daga sama albarkoki ta ko ina daga sama zai sauko musu kenan sai da za mu tuba gaba daya mu koma zuwa ga Allah da mu da shugabanninmu da duk an zauna lafiya saboda haka mutanen gwamnati su tuba muma mu tuba talakawa su tuba kowa ya tuba mu yi ta addu'a sai Allah ya karbi tuban mu Allah ka tausaya mana Allah ka tausaya mana Allah ka tausaya mana me kace ne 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 su kai wajen na kariya da wata biya ko su kuma da kasa da kasa ko kasa da kasa ba a biyan su haka to su ci tsoron Allah so haka a kira kan su ke la kasan da ya su ya da su tsata abin da nake so tsaya mana shawara zan baka
ai kana bayani ne yanzu a media ko wani kallo.